Yadda za ka ɓoye bidiyoyinka ko hotuna ko kuma wasu documents ta hanyar amfani da calculator. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka na Yarimas TV. So ba tare da ɓata lokaci ba, in yau ne ziyartar ka wannan tashin, ka daure ka danna mini kalmar nan ta subscribe, sannan ka danna mini alamar nan ta ƙararrawa domin samun sabbin videos na a duk lokacin da na ɗaura muku. Na gode. Yawwa, so da fari kamar yadda kake gani ga mu akan Google Play Store za mu fara hawa. So kawai abin da za ka yi, kawai sai ka yi searching a ce hanyar calculator. So gashi nan anan ya bayyana mana nan, kawai sai ka taɓa. Yawwa, so kamar yadda kake gani ga sunan daban-daban, su calculatocin ga sunan daban-daban. So wannan calculator da kake gani mai kwaɗo a ƙasan nan a dungun nan, so kowanne ka zaɓa daga ciki zai yi. Kawai sai ka je sai ka yi downloading nashi. So kasancewa ni ina da shi, so yanzu ba sai na installing nashi ba. Kawai yanzu bari mu koma, yanzu kawai mu je mu shiga kai tsaye kenan. So kamar yadda ke gani gashi nan, na buɗe shi. So bari mu ga mai zai fara kawo mana. So kamar yadda ke gani abin da ya fara kawo mana shine wannan start to use din nan. So abin da za a yi kawai sai mu taɓa start to use din nan, sai mu je sannan mu ce allow. So kaga yanzu kamar da ke gani wannan wajen zaka iya lissafi yanda ka ga dama. So yanzu misali in ce 1 plus 1 equals to 2, ka gani minus 1 ka gani equals to 1, sannan in ce 1 divided by 1 equals to 1. So sannan in sake cewa 1 times 2 equals to 2. So ka gani kamar yadda kake gani yanzu calculator ne zaka iya lissafi yanda ka ga dama. So ni yanzu ina bukata na yanzu in ɓoye abubuwa akan wannan calculator, so ba tare da kowa ya sani ba. So abin da zaka yi shine yanzu wannan wajen zaka zaɓi ne nambobi ƙwaya 4 kacal, sannan sai ka taɓa equals to shine enter. Yanzu misali in ce 1 2 3 4, sannan sai in ce equals to. So ka gani yanzu abin da ya fitar mini anan. So yanzu kawai sai in taɓa haka enter. So ka gani abin da ya buɗe mini foldodi da komai. So wannan wajen shine wajen da zaka iya shiga sannan kai ajiyarka. So wannan yanzu abin da yake tambaya shine kamar yadda kake gani wannan gallery, wannan camera, wannan kuma folder. So kana so ka ɗauko abin da kake so ka ɗauko daga folder ne, ko kuma a'a daga gallery ne, ko kuma a'a daga camera ne kai tsaye. So ni yanzu ina so in ɗauko daga gallery. So kawai sai in shiga gallery kamar yadda kake gani. So ina shiga gallery, wannan shi ne kan memory na kan ƙwaƙwalwar wayana. So yanzu me nake so in ɓoye? Yanzu misali, yanzu bari in duba abun da za ku gan shi a zahiri wanda kenan za ka tabbatar ya ɓuya. So bari in gwada ɓoye su. Hiding. So kamar yadda kake gani ga sunan gaba ɗayansu, wannan hotunan dai sun shigo wannan wajen. Yawwa, kamar yadda kake gani ga sunan dai hotunan sun shigo. Yanzu duk wannan yanzu sun ɓuya. So yanzu ina bukata misali idan na fita, yanzu ko da ka fita zai sake komawa daga baya ne. Yanzu misali sai in sake komawa. So yanzu yanda ka gani na koma nan, so kaga ya sake fitar min da calculator. So zan iya lissafi na ba tare da kowa ya sani. Ka gani yanzu zan iya lissafi duk abin da nake so zan danna, ba zai min komai ba. So yanzu in ba na sa wannan nambobi da na sa code ƙwaya 4 na farkon nan ba, so ba zai taɓa buɗewa ba. Yanzu misali daman shine na sa 1 2 3 4, sai in ce equals to. So kaga abin da ya fitar min, kaga ya buɗe mini ko? Yawwa. So yanzu kamar yadda kake gani, ka gani. So wannan shine gallery na. So bari in taɓa mu gani. So ka gani ga abubuwan da na ɓoye da yake tunani. So ta yadda za ka tabbatar, bari in shiga ciki ka gani mu ga suna nan ne ko ba sa nan. So ka gani ba sa nan, sun riga suna ɓoye a can gefe. So yanzu mu koma baya. Yanzu ina so gaba ɗaya wannan abun in dawo da su. Yaya zan yi? Shine misali in ɗaya ne ya kai makin na ɗaya, ka zo in hiding, amma ni yanzu ina so in mai da su gaba ɗaya. Bari in taɓa su duka mu gani. So na taɓa su gaba ɗaya, kawai sai in ce on hide. To on hide
shine ya ce min original path ko kuma index path, wato asalin foldansa na hiding ne zai gina foldansa na kansa ne ko kuma a asalin inda na ɗauko su. So ina so su koma inda na ɗauko su, kawai sai in taɓa nan sai in ce on hide. So kamar yadda ke gani yanzu sun koma, na expired on hide it, ka gani yanzu na fitar da su. To yanzu bari ka gani, yanzu misali bari yanzu in koma in je mu duba suna nan. Misali zan sake ɗauko wasu daga gallery. So ka gan su anan ga su nan sun dawo inda suke kamar yadda ka sani. So wannan shine wato yadda za ka yi wato ka ɓoye abubuwanka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. So da fatan wannan bidiyon ya burge ka. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mini liking sannan ka yi min share. Sannan ka daure ka danna mini kalmar nan ta subscribe, sannan ka danna mini alamar nan ta ƙararrawa domin samun sabbin videos na a duk lokacin da na ɗaura muku. Na gode. Mu huta lafiya, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.